Idan kana son kallon fim ɗin Jagaba ga yanda za ka yi, za ka shigo cikin browser ka sai ka rubuta kamar yadda na rubuta a nan algaita 247 sai ka tura, idan ka tura zai baka wa'innan zaɓin gasu nan sai ka zaɓi kan na farko algaita247.com yayin da ka shiga to ga fim ɗin da muke nema, misali idan fim ɗin da kake nema yayi nisa za ka danna inda aka sa search ɗin nan sai ka rubuta Jagaba, bayan ka sa Jagaba sai ka danna kan search button kana dannawa zai fito ma ga kun ganshi nan shi kaɗai to sai ka danna kan shi, yayin da ka danna kan shi sai kai scrolling zuwa ƙasa, nan wurin duk wani bayanan fim ɗin ne da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin fim ɗin, sai ka danna kan download zai baka second 10 please wait kafin ya buɗe maka fim ɗin, in ka ga dama daga ciki za ka iya sauke shi a cikin wayarka ko kuma ka kalla a ciki. Ok to ga shi ya gama, to ga shi inda aka rubuta nan wurin ga alamar saukewa a can sama ga shi nan Jagaba da algaitar studio ga shi nan wurin da aka sa alamar saukewa ga kuma tsakiyar fim ɗin inda aka danna alamar play wato ka kalla a ciki kenan sai ka zaɓi wanda za ka yi.